وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته muna kara gode ma Allah subhanahu wataala wanda da ikon sa da kaddaran sai kara yau wannan rana mai albarka yau litinin 11 ko 12 da watan safar bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448 wacce ta yi daidai da 27 ga watan 7 ko miladiyar shekara 2026 shi ga da karatu littafinmu na kashfu shubuhat fi tauhid insha Allah za mu dora karatu inda wancan sati ga kwana muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagora idan ba manta muna cikin shafi na 29 inda yake magana akan shubuha da ake cewa mutum zai iya ya kafurta dangane da kalmar zai faɗi da bakinsa nan hadisi ya tabbata lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da wato ainihin wasu daga cikin munafukai yakin Uhud suka dinga wasu maganganu ga sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan cewa sabon manzon Allah suna da tsoro kuma suna da kuɗi kuma mutane ne masu karya abinda suke faɗa kenan sai wani sahabi yake cewa sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wannan abin da suke faɗa yakin Tabuka qalu kalimatan sun faɗa wani kalma zakaru kaluha ala wajhil mazahi sun faɗa wannan kalma da aka ce duk me yasa suka faɗa suka ce sun faɗa ne saboda wato wargi da kaulihim tukaffiruna almuslimina unasan yashhaduna Allah la ilaha illallah shubanci ne da suke cewa kuna kafurtar da mutanen da suke cewa sun shaida ban bauta da gaskiya sai Allah sannan ya da kafurta mutanen da suke yin sallah suna azumi ko to wayannan wanda aka ce sun kafurtan nan ba ma sallah da azumi sun fita yaki ma da annabi kun banci magana da zai faɗi da bakinsa ko kuma aikin da zai aikata daga ban jikinsa ina fatan kun gane ina ga a wannan shugaba mu kwanotin sati yau za mu tashi wa minar dalil ala zalika aidan kun ga wurin muna tare kun ga wurin mala ce wa minar dalil ana wa shafi na 30 kenan kuma da shafi ma kawai na gari shafin da yake da zuwa kenan shafi na 30 can ta sama kun ga wurin mala yace wa min ad-dalil ko yana daga cikin wato dalili ala zalika kan haka aidan ma haka Allah ta'ala an bani Isra'il abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya bada labarin ga da bani Isra'ila ma islami ta da wato musuluntan su wa ilmihin da kuma ilmin su wa salahin da kuma kasancewar su mutanen kirki annahum qalu li Musa sun ga annabi Musa alayhi salam suka ce masa ij'al lana ilahan kama lahum aliha ij'al lana ilahan ka sanya mana wani abin bauta Allah kama lahum aliha kamar yadda su ma suke da abin bauta wannan fa mutanen da annabi Musa alayhi salam ya haye da su kogi bayan Allah halakar da Fir'auna da jama'ansa wannan da suka kubuta daga cikin mutane suka samu wasu mutane suna sai akan gumakansu suna bautata ma wannan gumaka din kuna ji to shine lokacin suka gama ne Musa idi Allah na ilahan ka sanya mana mu ma ilahan wani Allah wanda za mu rika bautata masa kamalahum aliha kamar yadda wannan su ma suke da wato abin bauta suna bautan gumaka ne fa amma sai suka gama ne Musa kan cewa su ma sa musu wani Allah wanda kamar yadda wancan mutane suke bautan gumakan to su ma sa musu Allah da suke bautata masa kun gane kaga sun gama ne Musa alayhi salam wannan kalma ko ij'alna ilahan kama lahum aliha ko sannan
wa qawlu unas min as-sahaba da kuma wasu magana da wasu daga cikin sahabban manzo Allah suka faɗa Allah na zata anwanin ka sanya mana abubuwan ma'aboci maratayi fa halafa annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ransu yake cewa anna hadha naziru qawli bani isra'il wannan magana da kuka faɗa yayi kama da magana da bani isra'ila suka gaya ma annabi Musa Allah na ilahan ka sanya mana abin bauta kun gane to wannan misali ne cikin shubuwa da suke cewa kuna ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu su bishiya su ma su dinga rataye makamin su a wannan wurin din yukala zata anwa su dinga ga wannan itaciyar din ma abociya rataya shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahu akbar innaha sunan wallazi nafsi bi yadi kuntum kama kana bani isra'ila Musa kun fada kamar da bani isra'ila suka ga annabi wannan suka ce a sanya wasu itace wanda su dinga rataye makamansu domin saboda neman sa'a wanda ko suka ce amma sun yasu dan maraki ko kuma wani Allah kamar da wancan suke bauta ma gumaka su ma suka ce a sanya musu su dinga bautawa wannan Allah din kamar da wancan suke bautan wato gumaka din to nan shuban da suke kawowa akan cewa walakin lil mushrikin shubhatun yaquluna biha sa'alun nabiy sallallahu alaihi wasallam hakan nan sabon manzon Allah lokacin da suka tambaye manzon Allah Allah na zata anwadin lam yakfuru su ma annabi bai ce su kafire ba kuna ji wannan shine shubha din kenan to malai ce jawab shine sun ba su aikata ba yace walakin babu wani sabani annabani isra'ila lalle bani isra'ila law fa'alu zalika la kafaru ai da sun aikata hakan da su ne da sun kafurta wa kazalika la khilaf hakan nan babu wani sabani annal ladzina nahaw nabi sallallahu alaihi wasallam Allah wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su kaga ba sanya musu ba su ko ba su aikata wannan bautan ba haka ne ai da sun ci gaba da wannan bautan da su ne da sun kafurta haka wannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi ne ya fito yaki da su kaga su ma sun ce annabi ya sanya su ma abociyar rataya ko to kaga annabi ya sanya musu annal muslima lalle mutum musulmi balil alim kai ba ma musulmi malami ma kad ya kawo fi anwa'i min shirki mutum na iya aukawa cikin nau'o'i na shirka la yadri anha shirka ba mu bid'a tauhidi mun riga mun gane to wanda ya faɗa haka anna hadha min akbar jahal malai ke ce wannan ma yana daga cikin mafi girman jahilci sannan ko makaidu shaytan kuma yana daga cikin mafici na shaytan mutai ce shi yanzu ba bukatan tauhidi tauhidi a riga gane me za ga mu danga tauhidi to faɗa wannan kalma shi ma jahilci ne kun bai ji magana kullum mutum yana bukatar mene kare fahimtar tauhidi domin nisanci mene shirka domin saboda me yasa kare fada cikin wato tauhidin din kare fada cikin shirka din sannan malai ce wato fidu har yanzu wannan kisa yana bada fa'ida aidan annal muslim mujtahid lalle musulmi wanda yake mujtahidi alladhi idza takallama bi kalam al-kufri wanda ya dai magana da magana na kafirci ko huwa la yadri alhalin bai sani ba wa tunabbah ala zalika sai a fadakar da shi akan hakan din kuna ji wa taba kuma sai ya tuba min sa'ati daga wannan lokacin din annahu la yakfur idan mutum ya tuba daga wannan kalmar kaga ba zai zanto kafiri ba mutum na iya faɗan kalmar kafirci ko kalma na shirka sai a ce wane kalmar da ka faɗa nan ba kai kalma ne na shirka ba kalmar da ka faɗa nan kalma na kafirci ko sai ce to na tuba to kaga idan ya faɗa ya dinga kalmar yace ya tuba ya kafirta bai kafirta ba a ce wane kalmar da kake faɗa kalma ne na shirka haka ne sai ce ya shirka ne kalmar to na janye wannan kalmar na tuba to kaga ya tuba ya janye haka bai zanto mushriki ba ina fatan kun gane amma ce wannan kalmar shirka ne fa sai ce to ko shirka ne to da iyayensu da kakanni suna yi ba wanda sai yana ji shi sai yayi ko sai aikata to kaga yana aikatawa yayi me yayi shirka kun fahimci magana yace wala da fatanabba ala zalika annahu la yakfur kama fa'ala banu isra'il kamar da banu isra'il suka aikata wallazina sa'alu nabi sallallahu alaihi wasallam da kuma da suka tambaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga sun tambaye ne sun aikata ba su aikata ba to da ba su aikata ba kaga ba su kafirta ba
ina fatan kun gane yace wa tufidu aidan yana bada fa'ida kuma annahu law lam yakfur da ba dun a ce aikata wannan abin ba kafirci bane fa innahu yugallab ko alayhi kalam ana kausasa wato magana ta galizan shadidan kausasa wanda yake mai tsanani kama fa Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata musu a sai mutum yana iya ya faɗa kalma wanda yake cikin kalmar da akwai shirka to dole sai a kausasa masa haka ne a nuna masa hasarin wannan wato ainihin kalmar ne ce yasa manzo Allah ya ce Allahu akbar wallazi nafsi biyadi qultum kama qala bani isra'ila li Musa annabi ya ce kun faɗa irin kalmar na Yahudawa ko kamar da bani isra'ila suka ga annabi Musa alaihi salam ij'al lana ilahan kama lahum aliya ina fatan kun gane sannan ma yace bayan haka yace wal mushrikan shubatul ukra su mushrikai kun sa da wani shubuwa kuma da banban da wancan yakuno suna cewa inna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ankara ala usama katala man qala la ilaha illa allah wa qala akataltahu bada ma qala la ilaha illa allah da wata shubuwa kuma walil mushrikai shubatul ukra yakuno suna cewa inna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ankara ala usama annabi ya musanta ma usama wato katala man kala la ilaha illallah a lokacin da ya kashe wanda ya faɗa la ilaha illallah kuna ji wakala annabi ya ce masa akataltahu shi yanzu ka kashe shi ba da ma kala la ilaha illallah bayan ya faɗa kalmar la ilaha illallah wa kadhalika qawlu hakan nan fadin sa umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah annabi ta umurta ni yaki mutane sai sun shaida ba mu bauta da gaskiya sai Allah hakan nan ku hadisul ukhra fil kaffi da kuma sauran hadisi wanda suke magana kamewa amman kalaha ga wanda ya faɗa kalmar la ilaha illallah dole a kame daga barin kashe shi daga barin wato ribantar dukiyansa malaito muradu wa ulal jahala abinda wannan suke nufi annaban kalaha lalle wanda ya faɗa wannan kalma la yakfuru ba zai zonto kafiri ba kuna ji wala yuktalu kuma ba za a kashe shi ba walau fa'ala ma fa'ala ko da ya aikata dukkan abin da ya aikata wannan shine shubuha kenan abin da ya faru wannan shubuha ina lillahi wa inna ilaihi so ne fa ko na to kuna ji a kwadiri ko sai mu tashi ko me kuka ce na kuna ji shubuhan ba shine ba Usama bin Zaid ɗaya ne daga cikin sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan je a yaki an dawo sabai suna ba da labarin cewa abu kaza faru abu kaza faru har suka ba da labarin Usama ya kashe wani mutum bayan ya faɗa kalmar la ilaha illallah kuna ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira shi yake cewa akataltahu bada ma ka la ilaha illallah shin da ma ka kashe shi bayan ya faɗa kalmar la ilaha illallah sai Usama yake cewa manzon Allah ya faɗa wannan kalma din ne fa saboda wato ya kare jininsa ya kare wato dukiyansa kuna ji wato Usama yana cewa ya faɗa ne domin saboda jin tsoron takobi ba wai don saboda ya faɗa don Allah ba kun fahimci magana to kaga abinda suke magana kan cewa kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inkari akan Usama ya kashe wanda yake cewa kalmar la ilaha illallah to a sai su abinda suke nufin cewa shubhan duk wanda yace kalmar duk wanda yace la ilaha illallah to shikenan kurun ya aikata duk abinda yake so haka ne ba zai iya kafurta ba ya faɗa duk abinda yake so daga zaran ya faɗa la ilaha illallah to shikenan kurun ya ci ya sha ya faɗa kalmar duk da ya ga dama to kaga wannan shubha ne ai ko kai Usama abin da ya za Usama ya faɗa wannan kalma ya kashe wannan mutumin din ai ya ga wannan mutumin ne yana ta kashe musulmai kuna ji ya kashe wannan ya kashe wannan ya kashe wannan to Usama sai ya samu dama a kansa yazo zai kashe sai ya ce la ilaha illallah Usama kurun sai ya kashe shi kawai to da Annabi ya ce masa duk me yasa ya ce ya manzo Allah ai ni ina zaton cewa ya faɗa wannan kalma ne domin saboda jin tsoron tukobi ba da gaske yake faɗa ba shine wani hadisi Annabi ya ce ka bude zuciyarsa ne ka gani ko yaya ya za ka da wannan kalma ɗin kun fahimci magana sannan ga hadisi ɗayan kuma annabi ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah ko
fa idza kalu wa asamu minni dima'un wa amwalahum sai ta illa bi haqqil islam. Annabi ya ce an umurta yaki mutane sai idan sun bada kalmar la ilaha illallah, idan suka faɗa sun sare dukiyansu sun sare kuma jininsu sai da mai sai da haƙƙin musulunci ko to shine da wannan ne sai na bukare istinbadi lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu an samu wanda suka yi ridda suka ce da su yi sallah amma ba za su bada zakka ba. Sai da Abubakar kuma ya ce wallahi sai yake sun zama to kafirai. Kuna ji sabai suka ce ya zaka yake su bayan suna faɗan kalmar la ilaha illallah, bayan annabi ya ce umurtu qatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah fa idza qalu asamu minni dima'u wa amwalahum ko sai sai dauka ce ku karasa karshe hadisin ai karshe hadisin ce illa bi haqqil islam sai da haƙƙin musulunci sai ce wa zakatu min haqqiha yace zakka yana daga haƙƙin musulunci yace wallahi law mana'uni ikalan kanu yadduna hafizan nabi sallallahu alaihi wasallam lakataltum ala zalika da su ana ni igiya ko dan rakumi shine zakka a ce yanzu ba za su bayar ba yace wallahi sai na yake su akan hakan ne. To kaga sai na Abubakar ya yake su saboda me yasa sun iman da wani shashi sun bar wani shashi, sun yadda za su yi sallah amma sun karanta zakka. To wanda yace ya yarda da zakka ya zai yi sallah babu bai da zakka ba ya zanto musulmi? Kun fahimci magana? To shi yasa nan suke maganan cewa tunda dai ai annabi ya inkari akan Usama to saboda haka duk wanda ya faɗa wannan kalma ai kaga shikenan ya sha kurin ya haye. Ina fatan kun gane. To shine nan malai yake cewa shubu amsan shine yukalu li haulal mushrikin sai a ga mu wannan ajjuhal yace jahilai yace ma'lumu abin sani ne annar rasul sallallahu alaihi wasallam ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam katal yahuda annabi ya yake yahudawan banu nadir yahudawan banu kainuka yahudawan banu kuraiza ai suna faɗan la ilaha illallah ko ba su faɗa amma annabi ya yake su sannan wasabahum kuma ya kama yaran su a matsayin wato ganima wa hum yaqulu la ilaha illallah suna cewa la ilaha illallah wa anna sahabu rasul sallallahu alaihi wasallam lalle sahabban manzo Allah katalu banu hanifa sun yaki ai kabilan banu hanifa wa hum yashhaduna an la ilaha illallah suna shaida ba mu da gaskiya sai Allah wa anna muhammadur rasulullah lalle annabi muhammad manzo ne na Allah wa yusalluna suna sallah wa yad'una al-islam kuma sannan suna riya cewa su musulmai ne. Kabilan banu hanifa kuna ji suna faɗan kalmar la ilaha illallah suna yin sallah kuna ji amma me yasa sun ce musailamatul kazzab shi ma annabi ne ko yace annabi ne shi kuma sai goyi bayan sa akan haka to kaga idda'an nubuwa to shi yasa sai akai mene aka yake su an yake suna faɗan kalmar la ilaha ko ba su faɗa suna faɗa to kana ga sabe da su yaki musulmai ne sai wanda suka kafurta kuna ganewa ne yana kawo misalai kenan wa kazalika allazina harrakam ali ibn abi talib bin nari haka ne wanda sai na ali ya kona su da wuta kuna ji ai suna faɗan la ilaha illallah ko ba su faɗa abinda suke faɗa sun allantar da sai na ali idan kai ci da irin hadari sai ce sai na ali ne yayi magana to saboda haka sai na ali yace ayyake su aka kona su gabaki ɗayan su kuma sauran sahabbai duka so goyi bayan sai na aliyu akan wannan abin din nan abin da malai yake magana cewa ai dukan suna cewa la ilaha illallah ko ba su faɗa duk suna cewa la ilaha illallah amma duka gashi aka yake su ta wancan banu hanifa ta wanda sai na aliyu kona su da wuta yace wa haula juhal mukirruna sun tabbatar da anna man ankara al-ba'sa ko kufira wa kutila lalle sun tabbatar cewa duk wanda ya kare tashin alkiyama ana iya kafurta shi ko kuma ana iya kashe shi yanzu mutum ce ya yarda da musulunci ga baki daya amma tashi alkiyama ƙarya ne ya zanto musulmi ko nake tambaya kufira za a iya kafurta shi ko sannan mene wa kutila kuma za a yakansa walau ka la ilaha illallah ko da ya faɗa me ko da faɗa kalmar la ilaha wa anna man ankara shay'an min arkanil islam wanda ya karanta wani abu daga cikin rukunin musulunci kufira shi ma za a iya kafirta shi wa kutila kuma za a yi za a iya kashe shi walau kala ko da ya faɗe ta kuna ji to fa kaifa la tanfa'u illa wa fa kaifa ya magana yake la tanfa'u idza jahada far'an min furu'i ya za a ce kalman la ilaha illallah ba za ta masa amfani ba idan ya karyata wani reshe daga cikin ressan rukunin musulunci kuna ji
wa tanfa'u idza jahada tauhida a ce kalman ko ta masa amfani da ya karya ta tauhidi allazi huwa asasu dinir rusul wanda shine ginshike na addinin manzanni gabaki da rasu kuma shine ma kayan addinin gabaki daya kun fahimci magana a ce yanzu idan mutum ya yarda da sallah sai ce azumi karya ne ba ya kafurta ba ko ce ya yarda da sallah ya yarda da azumi amma zakka bai yarda da shi ba yayi me to wanda duk aka ce ya karanta ɗaya daga cikin wa'annan furu kuna ji a ce ya kafurta to ya kuma wanda ya karanta uwan asalin gabaki daya wanda dukkan manzanni sun ittifaki akan tauhidi yanzu a tauhidi duka annaba sun ittifaki akai amma maganan sallah maganan azumi maganan zakka ko ne annabi da irin shari'ansa yanzu irin sallan da muke yi ba irin shi ne na mutane annabi Musa suke yi ba irin azumi da muke ba shine irin na annabi Musa ba kun gane amma tauhidin annabi Musa tauhidin annabi Ibrahim tauhidin annabi Nuhu tauhidin annabi Adam har zuwa annabin karshe duk tauhidin su iri ɗaya ne to ya za a ce kuma wanda ya karanta tauhidi kuma a ce shi kuma bai kafirta ba kun bayanci magana yace walakin na ada Allah ma fahimu ma'anar hadisa sai dai wancan makiya Allah ba su gane wato ma'anar hadisin bane ba yace fa amma hadisin Usama kuna ji yana karin bayani yace hadisin Usama fa innahu qatala ar-rajula ya kashe wannan mutum iddal islam wannan mutum yana riya cewa musulunci ko bi sababi annahu zanna annahu madda'ahu illa khawfa ala dami wa mali shi Usama abinda yasa kashe shi annahu zanna ya zaton cewa annahu madda'ahu shi wannan mutum bai riya wannan kalman ba kuna ji illa maza illa khawfan sai da jin tsoro ala damihi akan jininsa wa mali da kuma dukiyansa to shi yasa kurun sai yace la ilaha illallah shi abinda Usama yake zato kenan wato Usama yana zaton cewa wannan mutum ya faɗa wannan kalma din ne ba wai duk saboda Allah ba ko ya bane saboda me saboda jin tsoron takobi domin ya Usama ya ganshi yana karkashe musulmai yana kashe wannan ya kashe wannan ya kashe wannan to da Usama ya yunkiri a gaban sa sai kashe shi to sai ce la ilaha illallah Usama ce kariya kake wannan la ilaha illallah ka faɗe shi ne domin saboda kana jin tsoron takobi kaga shi abinda Usama yake zato kenan kuna ji to shine nan malai yake wa rajul idza zahara al-islam a kaida kuma idan mutum ya bayyana da musulunci kuna ji wajaba al-kaffu anhu dole ne a kame daga barin ya kashe shi kuna ji hatta ya tabayyana minhu ma yukalifu zalika sai idan mutum ya aikata abinda ya me abinda ya saba ma wannan daga zarar mutum ya ce la ilaha illallah kuna ji muhammadu rasulullah ya musulunta ba za ka ce masa arne ba haka ne ba za ka yake shi ba ba za ka ribanci dukiyansa ba ko sai dai idai bayanar da me abinda ya saba ma wannan kalma din idai bayanar da me ne abinda ya wuroro wannan kalma din kuna ji yanzu idan mutum ya alwala ba za ka yi da alwala ba amma akwai abinda zai aikata alwala sai ko babu to hakan ne dukkan malamai gabaki daya su rubuta cikin littafin fiqh ba nake ga mu kuna ji akwai babin ridda idan aka ce babu ridda shine kufrul muslim ba'da al-islam shine kafirce da mutum musulmi zai yi bayan da yana musulmi kowane masaba suna da abin da suka rubuta cikin littafin babin ridda kun fahimci magana to shine yake cewa idan mutum ya bayyana da musulunci to dole za a kame ba za a kashe shi ba ko sai da ya bayyana da abin da yake mene ya warware abin da ya faɗan ne sai yasa ubangiji subhanahu wataala yake ce ya allazina amanu ya ku wanda kai iman da Allah idza darabtum fi sabilillah idan za ku yi tafiya bayan kasa ku tabayyanu ko ku yi bincike kuna ji ku yi bincike wala takun liman alka ilaykum assalama lasta mu'mina kar ku yadda ku dinga zaune cewa duk wanda ya maku sallama ku ba musulmi bane ba ko ku yake shi saboda ribantar dukiyansa ya zama to ganima ai mana fa tabayyanu ai tasabbatu wato ku yi bincike ko ku bi diddigi malati fal ayatu dullu ayan tana nuni ne ala annahu yajibul kaf anhu ko yana wajaba kamewa daga dukkan wanda ya faɗa wannan kalmar sai a kame ba za a kashe shi ba wa tasabbutu manansa fa idza tabayyana minhu ba'da zalika ma yukalifu al-islam idan ya bayyanar da wani abu bayan haka
abinda yake sa a musulunci kutila nan ka za ya kashe shi li kauli saboda fadin Allah yace fatabayyanu ko ku yi ne ku bi diddigi walau kana la yuqtal da ya kasance ba za a iya kashe shi ba idza kala ko idan ya fada lam yakun litasabbuti ma'ana to ai wannan idza kala idan ya fada wannan kalma na la ilaha illallah to wannan binciken bai zama to yana da wani ma'ana ba wa kadhalika alhadithul akhar hakan nan hadisi ɗaya hadisin ma wa amsali da kuma ma hadisan da suka zama to misalin irin su ma ma'ana duk suna bada wannan ma'ana ne ma zakartu abinda na ambata maka ai inna man azara tauhida kuna ji duk wanda ya bayyana tauhidi wal islam ya bayyana da musulunci wajaba al kafu annu dole ne a kame daga barin mai daga barin yakansa kuna ji illa an ya tabayyana minhu sai dai idan wato ya bayyana ma yunafidu zalika abinda yake horore me abinda yake horore wannan kalma din ina fatan kun gane saboda haka ai wannan dalilin da yasa wannan aya ta sauko ubangiji subhanahu wataala bayan sahabbai wato sun fita yaki kuna ji to sai wani yana kiwon dabbobinsa sai ya musu sallama to da ya musu sallama sai suka ce a wannan ƙarya ne ba musulmi ba kawai sai suka yake shi to kaga shine Allah ke cewa ya allazina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu ko ku yi bincike shine ba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ba sai ku bincika musulmi ne kai da kai sallama ko ya ce ni musulmi ne ya faɗa kalmar la ilaha illallah ko to sai a yadda haka ba za a ke shi ba to da ya riga faɗa kalma din shine abinda annabi yake sai ga ma Usama kenan tunda da ya riga faɗa kalma din to Usama bai kamata ya kashe shi ba kun bai ci magana sai dai da ya aikata wani aiki wanda zai wurwure nan kalma din to nan ka ana iya yakansa amma daga zarar mutum ya faɗa wannan kalma ya zanto me yanzu dukkan wanda yake kafiri sai zai ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah a wurin mu ya zanto me ya zama musulmi za mu yake shi za mu kwace su dukiya to sai mu shin mu kalle shi haka ne kana musulmi kana musulunci yana musulunci to sai idan ya aikata wani abu wanda ya wurwure nan kalma din yana iya kafirta kuma amma su abinda suke magana cewa nan su suna shugaban su shine duk wanda ya faɗa kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah alaihi wasallam to ya aikata duk abin da ya aikata ba zai zamanto kafir ba zai zamanto ya kafirta ba to idan magana haka yake to ai babu amfani rubuta babin ridda kun bai ji magana akwai jalibin fitu a cikin muktasar wato kufrul muslim ba'da al-islam kafirce mutum musulmi bayan da yana musulmi kun bai ji magana sannan yace wa dalilu ala hadha anna rasul sallallahu alaihi wasallam huwa allazi dalila ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yace akataltahu ko shi yanzu ka yake shi ka kashe shi ba da ma ka la ilaha illallah bayan ya faɗa la ilaha illallah wa kala sake yace umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah an umurtani yaki mutane sai sun faɗa kalmar la ilaha illallah huwa allazi kala annabin da ya faɗa ka ai shine kuma ya fice yace fil kawarid ya faɗa daga yadda kawaridawa yace aina malakitumuhum yace duk inda kuka gamu da su faktulun ku yake su yace la in adaraktum wallahi da na riske su la aktulannan wallahi zan yake su kuna ji katala adil kamar inda ake kashe wato ainin adawa ma kauni aksarun nasu ibada are da kuma sun fi kowa yawan ibada su wannan kawarijawa din wata halila kuma sun fi kowa hailala cewa la ilaha illallah wata tasbiha kuma sun fi kowa tasbihi hatta anna sahaba hallalle sahabbai su ma ya hakiruna salatahum indahu sahabbai da kan suna raina sallan su idan sun ga irin sallan su kawarijawa wa hum ta'allamu al-ibada wa hum ta'allamu al-ilma min as-sahaba su wannan kawarijawan nan sun koyi ilimi daga sahabbai amma tare da haka falan tanfa'uhum la ilaha illallah wannan kalmar la ilaha bai musu amfani ba wala kasratul ibada hakan nan yawan wannan ibada bai musu amfani ba waladiyal islam riya musulmin da suke duk bai musu amfani ba lamma zahara minhum mukhalafatu shari'a lokacin da suka bayyana da abin da ya saba shari'a abin da suka bayyana shine wani akida na kawarija kuna ji su suna kafirta duk wanda ya aikata kaba'ira a wajen kawarijawa akidan su kuna ji wanda ya sha giya arne ne wanda ya zina arne ne wanda ya luwadi ya kafirta
kuna ji wanda ya tata ya kafurta wanda ya sata ya kafurta sai yanzu da duka an zama kafirai mazinata nawa cikin mu suna da yawa mana akwai wasu muga kullum sai sun yi zina wani duk sati sai ya yi zina wani duk wata in ya samu albashi sai ya yi zina akwai mashayin giya wani duk sati sai ya sha giya wani ba sati ba wani kullum sai ya sha giyan nan ba na kwalba ba akwai giya da manan giya duk abin da zai rikitar da kanka ka bugu sunansa giya ne wani sai ya sha wiwi wani sai ya sha kwaya akwai wanda suke buguwa kullum wani sai ya bugu to a wajen kawarijawa duk wanda ya sha wani abu na buguwa ko giya ko kamaye sunansa arne kawai ya kafurta to kaga wannan kaga akidansu ne ko sun sa mu shari'a amma yanzu a ka'idar musulunci wanda ya zina arne ne musulmin da ya zina sai a ce masa arne sai da ce ya aikata fasikanci haka ne to su akidansu haka ne daga cikin saba shari'an kuma idan mace tana jinin haila za ta yi sallah ko mijinta zai tara da ita kuna ji duk wannan akidansu ne tare da haka kuma duka su ne suke irin wannan ibada da in kaga irin sallah da suke yi in kaga irin ibada da suke yi to idan kaga sallan su sai ka rena sallanka amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk inda ku gamu da su ku yake su annabi ya ce idan na gansu wallahi sai na yake su kamar yadda ake yakan adawa annabi shi bai gansu ba haka ne amma alamomin su annabi ya nuna ce alamomin su za a same su sasson su daga jikin wannan mutum annabi ya nuna wani mutum shine annabi ya zo an raba wato ganima kuna ji annabi ya yi rabo ya ba mu wani ya ba mu wani ya ba mu wani ya ba mu wani wannan mutum ne sai ya zo kan annabi yake cewa ittaqillah idil annabi ka ji tsoron Allah ka yi adalci wannan rabo da kai babu adalci sai annabi ya ce wai hak kai tonka inni bai adalci wai zai adalci a duniya don sai annabi ya bada misali yake cewa kawarijawa wato za su fito ne daga cikin sassan wannan mutumin din to shine annabi ya ce idan kuka same su ku yake su duk inda kuka same su amma ba ku tuna suna la ilaha illallah ba kuna ji la ilaha illallah bai musu amfani ba saboda me yasa sun saba wani abu na shari'a cikin abin da suka saba suna kafir da duk wanda ya aikata kabari sai su ce masa arni cikin saba shari'ar su mace tana jinin haila tana jinin al'ada kuna ji tana jinin aihuwa da ta yi sallah ko mijin da zai take ta wannan saba shari'a da ko ba saba shari'a ba wannan shine ri akidan dan gungu lokacin da ya bayyana irin na akida haka ne ba ko ya akidan dan gungu ba akan cewa su duk mace tana jinin al'ada za a iya tara da ba matsala bane ba to wannan shine akida irin na me na kawarijawa ina fatan kun gane to kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da cewa sun faɗa wannan kalma din kuna ji amma ne yace duk inda gansu ai mene a yake su amma tare da cewa sun yi karatu a wajen sahabbai haka ne suna sallah kuma idan kaga sallan su ba sai ka rena wato anin sallanka me yasa yanzu aka ce a yake saboda sun saba me sun saba abin da yake shari'a daga cikin abin da suka saban sun kafirta duk wanda ya zina ko sun kafirta duk wanda ya sha giya sun kafirta duk wanda ya yi luwadi sun kafirta duk wanda ya aikata wani daga cikin kaba'ira kai suka ce duk wanda take haila da ta yi sallah kuma jami'in zai tara da ita to kaga wannan sun saba ma shari'a ko to saba ma shari'a shi yasa aka ce a yake su amma sun faɗa kalman ko ba su faɗa ba to muhallin shayi a ce duk wanda ya faɗa kalman musulmi haka ne amma idan ya faɗa wani kalma wanda ya saba wannan kalman zai iya kafirta da wannan kalma ne kun fahimci magana wannan shine abin da malai yake nufi kenan to ina ga sai mun kwana anan lura da kaman lokaci kan bakin bakiya bukara ko muka akwai shuban da ya rage ayi wa kazalika ma zakarnahu ko muna tare kan kuna fahimta abin da ke nufi malati wa kazalika ma zakarnahu haka na abin da muka ambata min kitali yahud na yakan yahuda da annabi yayi wa kitali sahaba banu hanifa da kuma wato yanda sabai suka yaki kabilan banu hanifa wa kazalika arada sallallahu alaihi wasallam ayyaga bani musallin
hakan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufi yaki kabilan bani musallif kuna ji lamma akbarahu rajulun lokan da wani mutum ya bashi labari minhum daga cikin su annahu mana zakata akan cewa ba za su bada zakka ba hatta anzalla har Allah subhanahu wa ta'ala saukar da aya ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in ko fatabayyanu an tusibu qawman bijahala fatujbu ala ma fa'altum nadimi wa kana rajulu kaziban alayhi wannan mutum sai zama to yana musu kariya wa kullu hadha yadullu ala anna al murad an nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi allati taddu biha ma zakarnahu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi nufi ya ki karbilan bani musallif kuna ji wato annabi ya tura wani mutum ya je wajen kabilan bani musallif ya karba zakka kuna ji to da ya je bai je wajen su ba sai ya tuna dama ko ni gaba tsakanin su yake tsoron cewa in ya je wajen su kamar da su kashe shi to sai abin da yayi sai ya dawo yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai sun ce ba za su bada zakka ba kuna ji sai annabi ce ba za su bayar ba yace sai annabi ce a shirya runduna za a je a yake su aka shirya runduna za a je a yake su sai Allah ya saukar da wannan aya sai Allah ya lazina amanu ko in ja'akum fasiqun binaba'in idan wani fasike zo muku don labari fa tabayyanu ku yi bincike to da aka bincika sai a gane cewa a sai wannan mutumin iya musu kariya ne su bauce ba za su bada zakka ba kuna ji to kaga yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyya ya ga me ya yake su amma ba da suna cewa la ilaha illallah ko me yasa annabi zai yake su saboda ne saboda sun ce ba za su bada zakka ba amma suna la ilaha ko ba su bada suna la ilaha illallah suna sallah suna azumi amma sun ce ba za su bada zakka ba sai annabi ya ce a yake su ko to amma da aka gane cewa yanzu a ce wannan mutum ya musu karya to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kame daga barin mai daga barin yakansu shine na abinda malai yake ta magana duk wanda ya faɗa kalmar la ilaha illallah shike ya zama musulmi haka ne amma sai a duba shi yana kan kalmar la ilaha illallah ne ko yaya in ya faɗa wani abin da ya wuro nan kalmar za a yi yakansa kun fahimci magana yanzu kawarijawa da annabi ya ce duk da ku same su ku yake su ai suna faɗa la ilaha illallah nan me yasa sun saba shari'a me yasa ba shari'a sun kafirta duk wanda ya aikata kaba'ira suna zuwa matansu idan suna jini al'ada haka sun saba shari'a to wayannan ma abin da yasa annabi ya ce aje a yake su ai suna faɗan kalmar la ilaha illallah ko me yasa saboda su ma su yi me sun ce ba za su bada zakka ba zakka daga cikin rukunin musulmi ko ba daga ciki ya daga ciki to shi ne nan annabi yake magana wato na abin da malai yake magana cewa a sai wannan mutum idan ya faɗa kalmar la ilaha za a kame ba za a yake shi ba ko amma duk idan lokacin da ya faɗa kalman da ya wurwuro nan kalma ɗin za a yi ne za a yake shi zai iya kafurta ko za a kai to nan shi ne abin da malai yake ta magana yanzu za ka ga duk mutanen da suke da wannan shubha zai ta ina la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ina salatin annabi ina azumi ina aikin hajji ina bada zakka kace kuma na kafirta ko na shirka duniya ya kada uzu billahi jama'a wannan shubha da kuma shubha ba so na mutum zai faɗa kalma din sai zai kuma wuro wannan kalman haka ne daga abin da ya aikata da bakinsa ko daga ban jikinsa ka duba wancan mutane fa magana ne na isgila na wasa suke cewa wasa amma kace sun kafirta fa da suna da imani kun fahimci magana to wannan shine abin da malai yake ta magana yake shubha ga abin da yake kawo shi ina fatan kun gane sai ina ganin kan gaba ne muna iya kwana nan sai sati mai zo kuma tashi gaba na gaba abin da ko daidai Allah ya bamu ladan sa wanda ko muka kuro mu sani Allah ka yafe mana sauran minti biyu wanda yake da tambaya kuna iya ku cikin karin da muka bada subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam kime
to ai abin da ya bayyana mutum shine za a yi hukunci da shi, wanda suka bayyana da shi dan a fili kaga su ne za a yake su ne, kaga wanda kuma ba a fili suka bayyana kaga nan ba za ka yake su ba. ana yi amfani da abin da yake zahiri ne, kuna ji abin da yake baɗini kuma ana bari ma Allah subhanahu wataala. ka fahimci magana yawa ai wannan sun samu abin da suka yi mukalafa na shari'a bayyana zahiri kaga dole za a yake su, amma abin da ko bai bayyana ba kaga ba za ka yaki mutu akan haka ba. ka fahimci magana na Allah ya samu dace. abin da kuma daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuro musulmi Allah ka yafe mana. subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.